Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana a cikin wannan shiri na matan zamani 1. ‘Yar uwa, ki kama mijinki hannu biyu ki rike, saboda idan kika yi sakaki wata can ta daban za ta anshe miki shi. Don haka ki yi ƙoƙari ki kama mijinki ki kankame ki ma duk abin da yake so, saboda idan kika yi sakaki ta waje ita za ta yi ma abin da take so ta anshe shi daga hannun shi. Ba wai na zo da salon iskanci ba, a'a, na zo ne in faɗakar muku a matsayinku na ‘yan uwana mata. ‘Yar uwa, kada ki bar mijinki ya sille miki daga hannunki, ki rike abinki duk rintsi duk wuya, ki mar abin da yake so, duk abin da ya nema a wajenki ki ƙoƙarin yi masa. Saboda me? Saboda rayuwa da kuke cewa karuwai suna neman mata a fitan waje, ku ne kuke sakaki ake anshe musu. Ai ki rike abinki ‘yan mata, ina gaya miki ki rike kayan ki kankame shi, kima duk abin da yake so. A nan ne zai sami damar da zai ma yi miki kyautar gadon sa bai ma sani ba. Ki rike ki kula ‘yar uwa. Don haka ni yanzu zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A huta lafiya.